sannan kuma take zama na kwarai gobe. Ai duk wani mai kudi shin da ya taba talauci sannan yayi kudi ko? Magana na da ku iyaye saboda kuna dewa nan. Idza jaa dinahu wa khulquhu fazawwiju. Idan mutun yazo neman yarki ko jikan wallahi kake binciki wani gida ya fito farko, kake binciki wani kabila ne ya fito, kada ki binciki gidajen shi nawa, kada ki binciki ya taba zuwa Turai, kada ki binciki digirgiran shi ni yake yi, wani tabi'a ke tare da shi, kudi, gida, company, Turai, kowane masiyaci, kowane masiyaci ya samu. Amma addini ba ki samu ba, wanda kaga ya samu addini kuma masoyin Allah ne. Domin annabi ya ce inna Allah ta'ala yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu illa man ahab. Wanda ke son duniya da ma son duniya, Allah na iya daukan duniya ya bashi. Shin Turai yanda balabalan dukiya ke nan addini kuwa, sai kaga shi mai addinin ma ya tashi ya wayi gari ya ci da yunwa da talauci, amma Allah wai bai damu da wannan duka baki da ba. Ta sabanna sururan da'iman, talauci bai dawamawo. Duk yanda aka yi mutum talaka akwai ranan da zai fita cikin talauci. In ma bai fita talaucin ba a nan duniya, ranan da ya mutu ya bar talaucin ko bai bari ba? Ya bari. Akwai mutumin da za gaban Allah ranan tashin alkiyama wanda yafi kowa jin dadi da ni'ima da gidaje da kamfanoni da komai ke ayakin wutar jahannama fuskansa kadan, sai a tambaye shi ka taba jin dadi? Sai ya ce ai shi bai san abinda ake ce ma dadi ba, kawai na wuta. Za a zo da wanda kuma yafi ba rigan sawa, ba takalmin sawa, ba gidan yunwa yake yi ne, sai a bari iskan aljanna ta dan buge shi kadan, wedan aljanna, sai a tambaye shi ka taba wahala? Sai ce sunan wa? Da mutum ya zo sai a duba abin da ke hannun shi, ba a duban addinin shi. Naga wanda shi da surukin shi suka yi fada kokuwa, baban matan shi suka yi kokuwa har baban matan ya kada shi. Da'uf at-talib wal matlub. Wai baba na cin bashi wurin shi ma tun bai aure ɗiyan shi ba. Akwai kaskancin da kai wannan yariyan nan ta saboda yana ganin saboda kudin shi aka doki aka bayar. Amma doki yariya ki ba mutum don addinin shi, in yazo bai ku bai sunta bai iya magana. Shi yasa ummanmu muna addu'a miki daraja wa da wannan bishara. Wallahi ummanmu ta jima tana cewa me addini, me addini, me addini, kuma tana fatan Allah ya nuna mata wanga rana. Ga yau Allah ya nuna miki, Allah ya cika miki gorenki, Allah ya kara miki alkhairi, Allah ya kara ma wannan zama alkhairi. Jama'an da suka hadu duk baki daya da yariya irin wannan yariyan, Allah mun roke ka Allah ka azurta su. Allah mun roke ka Allah ka azurta su. Allah mun roke ka Allah ka azurta su. Su samari kuma su ne matsala, ko da yake ba su da yawa nan, amma da na duba naga wasu ma gauraye ne, da ba laifi bane. Musulunci bai ce na mace ta je ta kawo miji ba. Wai iyaye su nemi ma yariya miji, abinda musulunci ya ce kenan. Malam Abdul Basir ku bashi direction. Wai iyaye su nemi ma yariya miji, mana baba zai ta shiga base yana fita kai unguwan ga mazaunin ga akwai yaran kirki, she ka zo ka zauna da su, kai wani kai aure, haka ake so.
amma ba kuma ina nufin bezin da ake shan wi da atayi da wai ba irin su ba wani kaya aure a kana da mata a gobe zo gidan mu zan nuna maka yara biyu ka zabi wanda kake so in ka gano mai addini ne mai tsoron Allah kuma sai ka doki yariya irin haka ka bashi wallahi ko ya lashi takobi bai iya walakantar da yariya amma mutumin da yake da ya CD da dollar da kyar shi wurin shi tun bai yi auren ba ranan da yariyan da ta shigo dakin shi sai ya ce ahlan wa sahlan duk wanda ya taba karban kudi wuri na in yayi wasa da ni police zai shiga tsakanin ni da shi ana yi ko bai ana yi yace kai manki kata kare zuwa gidan mu babanki kan wanki ban son kowa daga ni